siyo kayan miyan nan ba wallahi kira gidan nan ni da kai ne ka dawo gidan nan ni da kai ne kana kallo na ko wallahi kashe kuɗi ka saba ka je ka zauna wurin cacen nan wurin gulman nan wurin kashe zaman kashe wando wallahi ka dawo da kayan miyan nan ba ni da kai ne a gidan nan sai an ji mu sai makwata sun ji mu dama sun saba ji ka tafi da ce ma sannan ku ko? kaga wannan bawan Allah in kana neman malalaci wanda gaba ɗaya shi zuciya shi mata gama mutuwa ka neme shi ka gama komai mijin ka tace ake cewa ne ko mijin waye kai mata shi wannan ku yana zaune gida yana bacci sai ta fita ta yace fa ta dawo ta kawo mai abinci kwanakin baya matar shi kulle mai daki ta yi kai ta kulle shi ma kai a daki ta mai bugun tsiya ta dinga duka ai wannan mutum ba wanda bai san labarin shi a garin nan ba da magana labarin shi ai inda mutuwan zuciya ne zuciyar shi ta riga ta mutu kuma ka san me wasu ka san me wasu din gulma in zaka duba shi wanda shi ya fi yage wata katara saboda tsaba zaman jam na ga malin ake cewa ko jallabiya ya san duk ta kode ta wajen duwawu na ji abu ai nake ba ka labari yanzu a Facebook ko ba labarin da ke trending a Facebook irin labarin wannan mutum ba na ji abin da kuke cewa ni na ku zauna kuna gulma na kofar gidana ni za ku ci ni za ku mashari ko wani irin shari ba mu labarin Facebook ke ba yanzu chatting muke ko muna ba da labari a kai na za a yi gulman ka ba a kofar gidana ku zauna kuna gulma na mu ba da kai muke ba ina zuwa dan giman Allah ku jira ni ku tashi na ce ku tashi kuka yadda ni a ƙasa ko a kofar gida na ku zo ku gama gulma na kuna wannan ku kai da kanka kai da kanka wayan daga mun ba mu yadda ka ba ku tashi mu a kofar gida dan girman Allah in kun san an haife ku da jini dan girman Allah ku tsaya in dawo ku tsaya malam hudu me zaka yi ya ba abin da zaka yi ba baba ka tashi mori mutumin da babban da mutuwar zuciya ina tabbacin yana da certificate a psychiatric baba ni ta gaskiya ni kana nan mahaukaci ne shi ɗaya kai ka tsoron shi ne me zaka yi shi ɗaya ne fa yana da certificate kuma mahaukata ne ni ba ka kalla na so da ku tsaya nuna muku danyen kaina ku zo shalele amma biskit ɗinki ya faɗi kin san mu inda zaki yake jarida ake karanta to karanta mun kan labaran inji wani ya kasa kanji saboda kunya kawai ya kashe kanshi wallahi an katan banza wallahi an katan banza ai duk wanda zai kashe kanshi saboda kunya saboda dan kunya kawai an katan banza ki duba ki faɗi mun wani kalan kunyan duniya ne har zai sa mutum ya je ya kashe kanshi baba ba je iya rayuwa irin na gaba ne what Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.